shi ke bani. In ka gane ka san Allah ya bani, domin ni na rike sallah, bana harkar shirka, bana harkar tsafi. Ai ka gane, to kai ma rike Allah, sannan kuma ka dinga yin sallah, ka dinga yin addu'a, to Allah zai baka. Kar ka ga wai ni na samu, kai tsammanin kai baka samu. Allah ya bani, Allah zai baka. Rayuwa haka take, in ka samu ka gode ma Allah, ka gode ma Allah. In ma baka samu ka gode ma Allah. Wani lokaci fa da ka gani Allah ya ba wani, idan kai bai baka ba, ko kana yiwa ba alkhairi ne ba a wajen ka. Ka san da wannan dan uwa, ka dinga yin abin da ya zama alkhairi ne. Ka bari shirka, ka bari tsafi, ka bari hasada, ka bari hasada.